Ni na sanar da ma kun ce ba ku bukatar komai sai lemu ko? Ba mu bukata don ma ka matsa ni. Ba abin da za mu ce da kai, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya ne san kwana kuma ya ƙara maka buɗi. Amin summa. Allah Ubangiji ya ƙara mana danko na soyayya junan baki ɗaya ko? Amin. Lafiya Gimbiya? Habibi, wanda baka a baki ne? A haba da Allah, kuma ke ma dai wallahi. Nan haya cikin mutane sosai. Ki gani wurin is full of mutane ba? Ai Habibi ba ruwana da mutanen da ke kallo na. Je nake ina tare da kai tamkar daga ni sai kai a cikin duniyar mu. Ke. Excuse me, darling. Haba Gimbiya, me kuma aka yi miki yanzu? Kai baka san ma abin da ka mun ba Habibi? Ni na san ba miki komai ba. Amma ban sani ba ko akwai wani abin da ya shiga tsakaninki da Sarauniya. Kai in dai ba bambanci ka nuna tsakanin da Sarauniya ba, hankalinka baya kwanciya? Bambanci me kuma na nuna kuma yau, Gimbiya? Kai dole sai ka nuna a duniya ka fi son ta a kaina? Lemo ma wannan abin banza da ka tashi sai ka je ka siyo naka da nata iri daya, ni kuma na daban, saboda duniya ta san ita matarka ce, ni kuma yar aikin gidanka. Hajiya Gimbiya kenan, ke totally gaba ɗaya ba iya miki. Kin mace da son ke ce ga yamin ciwon ba kya son bakin lemo sai ja? Shi sa na kawo miki jan ai. Amma duk da bana shan bakin lemo, ai bai dace kama haka a cikin mutane ba. Nan fa da sauran ni. To in dai wannan ne matsalar ki yi hakuri. Allah ya huci zuciyarki. Kin ji? Ba zan sha wancan lemun ba, sai dai idan ka canja min. To shikenan, in dai hakan zai faranta miki rai, it's okay. Muje.